Alhaji Atiku Abubakar, yaushe ne ka fara neman kujerar shugaban ƙasa? Tarihin siyasar Najeriya ba daga yanzu na fara neman zama shugaban ƙasa. Tun yaushe kenan ka fara? 293. Ayya! Daga baya kenan. Al'umma sun ce idan ka ya rufe lallai sai ka yi shugaban ƙasa. Ba haka bane, ido na bai rufe ba. To me yasa kake so ka tsaya yanzu? Ina son tsaya yanzu domin na ɗaya dai kaga na yi mataimakin shugaban ƙasa na shekara 8. Da gaske ne ka je ka samu Buhari bayan an rantsar da shi? Ai na je na same shi. Jam'iyyar nan a gurgunce muke tafiya, ni kuma ɗan jam'iyya ne. Shi kuma me ya faɗa maka? Me ba abin da ya faɗa ne. Shugaba Obasanjo ya ce da kai da Buhari duk ba za ku iya rike Najeriya ba. Wannan ra'ayin Obasanjo ne. Ka san shi Obasanjo ba wani wanda ya iya sai shi. Ka taba faɗa mishi haka? Ba abin da ban faɗa mishi ba. Ya ce in dai yana raye ba zai bari ka zama shugaban ƙasa a Najeriya ba. Ko ka ci ubansa, ko ka turo kai mun waya, ni kuma zan tura 'yan sanda a kama shi. To ai ba shi ne Allah ba, kuma ba shi ne mutanen Najeriya ba. Yakwa ɗan gari haka nake son ka.